Jama'a da masu kallo da sauraron mu barkanmu da wannan lokaci ga takaitaccen labarin duniyar sunana Khadija Salim Kandarawa. Gwamnatin kasar nan ta ce tana kammala shirye-shiryen gaggawa domin kwashe 'yan kasarta da suka makale a kasashen Isra'ila da Iran bayan tsanantar rikici tsakanin kasashen biyu. A cikin wata sanarwa da aka fitar a daren ranar Talata, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje Kimibi Ebiyanfa ya ce jakadun Najeriya a Tel Aviv da Tehran na ci gaba da tuntuɓar 'yan ƙasar da rikicin ya rutsa da su, tare da aikin tabbatar da cewa an kwashe su a cikin aminci da kariya. Ma'aikatar ta buƙaci 'yan Najeriya da ke zaune a Isra'ila da Iran da su bi dukkan matakan tsaro da hukumomin ƙasashen suka shimfiɗa, sannan kuma su hanzarta tuntuɓar ofishin jakadancin Najeriya mafi kusa domin yin rijista da samun ƙarin shawarwari. Ma'aikatar ta yaba wa jajircewar ofisoshin jakadancin Najeriya a Isra'ila da Iran wajen tuntuɓar 'yan ƙasar a wannan lokaci mai cike da ƙalubale, tare da jaddada cewa kariyar lafiyar 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje na daga cikin manyan abubuwan da gwamnatin ke baiwa muhimmanci. Rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta na Operation haɗin kai sun daƙile wani yunkurin kai hari da 'yan Boko Haram da ISWAP suka kai a sansanin sojojin ruwa da ke tafkin Chadi a yankin Fish Dam, inda suka halaka da dama daga cikinsu a wani samame na haɗin gwiwa. Rundunar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar a shafin sada zumuntarta na X. Sanarwar ta ce mayakan Boko Haram din sun fara harin ne da misalin karfe 2 na dare da nufin lalata sabbin motocin ruwa na musamman da gwamnatin jihar Borno ta tanada domin share hanyoyin ruwa a tafkin Chadi. Sai dai kokarin su ya ci tura domin sojojin ruwa a sansanin tafkin Chadi sun yi musu kwanton bauna tare da samun karin goyon baya daga sansanin Baga. A hukumar zaben Najeriya, INEC ta bayyana cewa jam'iyyar adawa ta PDP bata cika ka'idoji ba a yunkurinta na gudanar da taron kwamitin zartarwa na ƙasa karo na 100. A wasikar da ta aike wa PDP, hukumar ta INEC ta ce wasikar buƙatar amincewarta da PDP ta aike mata bata cika ka'idojin tanade-tanade da hukumar ta shimfiɗa ba. A ranar 30 ga watan Mayu ne dai PDP ta aike wa INEC wasiƙa domin sanar da ita shirin jam'iyyar na gudanar da taron ta INEC da za ta gudanar a hedikwatarta da ke Abuja. INEC ta bayyana cewa sanarwar taron na PDP ya kamata a samu sanya hannun shugabanta na ƙasa da kuma sakataranta na ƙasa. A nan kuwa jagoran addinin Iran Ayatollah Ali ya yi gargaɗi cewa Iran za ta mayar da mummunan martani idan Amurka ta ɗauki matakin soji kan ƙasar. A cikin wata sanarwa da jagoran ya fitar aka kuma karanta a gidan talabijin na ƙasar, Ayatollah ya ce Iran ba za ta lamunci hari daga Amurka ba, inda ya kara da cewa idan Amurka ta yi amfani da karfin soja za ta fuskanci lahani da ba za a iya gyarawa ba. Jagoran na addini a kasar Iran ya ci gaba da cewa mutane masu hikima waɗanda suka san tarihin Iran da mutanenta sun san cewa ba a yi musu barazana, domin Iraniyawa ba mutane ne da ke da saurin miƙa wuya ba. To takaitattun labarin namu na daidai wannan lokaci kenan. Domin samun waɗannan da ma wasu labaran za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da ke kan TikTok, Facebook, Instagram da shafinmu na X, duk akan JKD Media da JKD Media _ Ni da na gabatar da labaran Khadija Salim Kandarawa nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.